karamar riya, mutum ya yi aiki don Allah kuma yana son mutane su ba masa, riya kenan. To wannan karamar shirka ce. Sannan kuma akwai abin da ake kira ashirkul khafi, ɓoyayyen shirka, wadda shi kan shi mai ita ma bai san yayi shirka ba. Shine malamai ke buga misalin cewa kamar mun je ce ba dan Allah da wani ba, wallahi ba dan kai da Allah ba da kaza ya faru. Kaga lokacin da kace ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru, ba dan Allah da wani ba da kaza ta faru, baka nufin cewa da Allah da wani suka yi kama can suka hana abin faruwa, ba haka kake nufi ba. A matsayinka na musulmi, kyakkyawan zaton da ake maka shine kana nufin ba dan Allah ya kawo wani ba, wanan ya tsaya ya zama sababi da kaza ta faru. Ma'ana wanan shi Allah ya kawo shi a matsayin sababi, amma Allah shi ya kaddara hana faruwar abin, sai ya kawo wani a matsayin mai sababi. In ya ga dama zai iya cire wanan ya kawo wani sababin ba wani ba. Kaga anan haka kake nufi a matsayinka na musulmi, amma a bakinka sai ba da ma'anar da in wani ya ga dama sai ya ce maka kana nufin da Allah da wani sun yi tarayya da juna. To tunda a baki ne kawai ake nufi, a zuci baka nufaci haka ba, shi yasa ake kiransa ashirkul khafi, boyayyen shirka. Shi yasa ba a cewa ba dan Allah da wani ba da kaza ya faru, ba dan wani da Allah ba da kaza ta faru, ba dan Allah da kai ba da kaza ta faru. Wannan shirka ce, amma boyayyen shirka. Mutumin da ya baka cewa ya bar musulunci. Riya ta fi wannan girma, amma ita ma riya ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, sai dai tana rushe aikin da ta shiga ciki, ita riya. Amma babbar shirka kuwa, to wannan tana da nau'ika da dama, sai dai malamai sukan fito da nau'ika guda 4 a matsayin manyan nau'ika na shirka babba. Daga cikinsu akwai abin da suke kira shirkul muhabba, shirka ta fuskar soyayya, ta yadda ka so Allah daidai da son wani, daidaita Allah da wani cikin soyayya. Wannan wani mace ce, ɗa ne, uba ne, shugaba ne, shehi ne, waliyi ne, ko ma wane ne, ka daidaita shi da Allah wajen so, to wannan ya zama shirka. Wannan Allah yake nufi cikin suratul baqara da yace wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke rikar kishiyoyi tare da Allah, su rika san su kamar yadda ake san Allah. Kaga sun daidaita san su da san Allah a cikin zuciyarsu, ta yadda inda Allah zai ce kaza, wannan wanan ya ce kaza, sai su rinka kwan gaba kwan baya, wanne za su bi wanne su bari, wanne za su bari. Kaga sun daidaita wannan da Allah, kwan gaba kwan baya, shin wanne zan bi, in bi na Allah ne ko in bi na wancan. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma mummune kuwa tsananin soyayya suna tabbata ne ga Ubangiji. Duk wani wanda suke so, uwa ko uba, mace ko ɗa, shugaba, malami, shehi, wali, mukaddami, soyayya da suke masa ƙasa da yadda suke son Allah ne, ƙasa da suke son manzon Allah ne, in dai mummune ne na gaskiya. Da haka duk wannan wani ɗin da zai musu umarni, da ya ci karo da umarnin Allah ko na manzon Allah, sai su ajiye masa nashi, saboda suna son Allah sama da shi, suna son manzon Allah sama da shi, kaga ba su da matsala. Amma shi ko wanda ya daidaita waɗannan wanda yake so tare da Allah, sai ya rasa yadda zai yi, yabi na Allah ko yabi na waɗancan mutane, yabi na manzon Allah ko yabi na waɗancan mutane. To wannan sai ya zama shirka irin wadda take fitar da mutum daga cikin musulunci. Da haka ya kamata mu yi hattara, lalle ne mu so Allah, mu so manzon Allah sama da kowa, don wannan ita ce ka'ida ta imani. In har za mu daidaita wani da Allah a cikin zuciyarmu, mu daidaita wani da manzon Allah a cikin zuciyarmu, to fa ba mu da imani. Dole ne san Allah da san manzon Allah ya bunƙasa a cikin zuciya sama da na kowa. Wannan wani ko da uwa ne, ko da uba, ko da ko waye. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Dole mu so Allah da manzon Allah sama da kowa. Kuskure ne daidaita san Allah da san wani, kuskure ne daidaita san manzon Allah da san wani a cikin zuciya. Wato kenan matakin soyayya kashi 3 ne, ko dai ka so wani sama da Allah sama da manzon Allah, wannan kuskure ne, shirka ne. Ko ka sai wani daidai da san Allah daidai da san manzon Allah, wannan shi ma kuskure ne kuma shirka ne. Ko kuma ka so wani ƙasa da yadda kake son Allah, ƙasa da yadda kake son manzon Allah, wannan shine daidai, shine musulunci.
kaga kenan ba a hana ka so ba, amma ya zanto kasa da san Allah, kasa da san manzon Allah. San da zaka yi wa kowaye a duniya, ko waliyi ne, ko shehi ne, ko mace ce, ko waye, kasa da san Allah, kasa da san manzon Allah. Ina jin mun fahimci wannan. Na biyu, shirkud da'awa, shirka ta fuskar kira. Ba shi halatta ka kira wani sai Allah kadai. Duk bukatar da ta taso maka, kana son alkhairi, Allah zaka kira. Kana son a kare ka daga sharri, Allah zaka kira. Ubangiji ta'ala kadai ake kira dan jawo amfani ko kuma dan a tsare kai, a kare kai daga musiba. Banda shi ba a kiran kowa. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba zai iya amfana da kai ba. In ko har ka kira wani, wannan wani kowanne ne fa, ko cikin mala'iku yake, ko mala'ika Jibril ka kira kai shirka, ko Mika'il ko Israfil. Haka ko cikin annabawa ka kira wani kai shirka, ballantana wali, ballantana shehi, duk wanda ka kira kai shirka. Allah kadai zaka kira. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin ko murdifin. Saboda haka Allah kadai za a kira. Annabawa Allah kaɗai suka kira, mala'iku Allah kaɗai suka kira, waliye da shehina Allah kaɗai suka kira, da haka duk wani muridi na gaskiya Allah kaɗai zai kira, duk wani mabiyi na gaskiya Allah kaɗai zai kira, duk wanda ya kira